Wallahi la ilaha illa huwa wanga hali nake ciki in banda ya zan cewa ni na cika musulmi wallahi da ila ina ma canza addini amma tun da Allah ya ni musulmi wallahi dole in doki aya tunda jarabawoyi na wani Allah ka jaruta bawa da su amma wallahi la ilaha illa ina cikin bala'i an kai ta wadda jarabawa Najeriya mutumina assalamu alaikum ya na zo na cimma majalisa babu kowa ni kai mi yanzu sallama na yi ma na ga kuma ka kasa ansawa lahiya assalamu alaikum amin wa alaikum assalam ko na biyu wallahi mutum na kwanaki da yawa madan wallahi akwai matsala a'a kai ko zama bai gan mu ba ya gajiya na so in zo gidanka in cin ma wada ma bala da ake ciki amma mun samu zuwa wallahi ko me ya faru wallahi jiya mata ta shiga makewayi ka san tara ciki ka da gaya ne to tara juna biyu inda na sani ai da to ta shiga makewayi sai makewayin ya rusga amma wato gara ta wada subhanallahi ta kare ta dan gwacce wato da dama kuma na kira koje ya gyara ta masha Allah kuma na hito nan shago wala ko na togo bara ta kama inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shagon nan kaga akwai matsala kuma yanzu haka ragon da ni saye ya bi makiyayi an ce wallahi ya bace kuma na suna ba inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kuma yanzu haka dai tana ya kaza an ci ta haihu subhanallahi yanzu na ta haihu wallahi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un yanzu na ta haihu to abokina akwai mahita Muhammadu akwai mahita wace ita zan baka zaka mai sanmin kuɗi wallahi mutune na lalura nan da kana gani wallahi na dauke jarabawa da yawa Mama ta haihu. Wai yo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. An ce ya koma. Nuru wa kai ya loko ya ji a duniya wallahi ba ta daɗi.